talakawa suke mu inda za a ba mu dama mu shiga daji duk bayan mu kare musu fasa shi yana tsoron mutuwa mu muna tsoron ba wani namijin da ke zuwa sai su don kai ka tashi ke wala in da ba ka sa idan aka amma mu je mana amma mu ga kai in ba abun nan ba a ce musa dan ba kai ne ba dan ba ne za ka iya zuwa dajin ne mu je Allah ya mu zuwa daji sai su ko mu je mana za ka je mu shiga daji wallahi za mu je daji duk wanda ya